بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. أما بعد أيها المسلمين إنا من أجل سوء الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. دكان غوديا تتبتع الله سبحانه وتعالى ما يقوى بقوبي دينونا من يمتشن عزم رمضان قوم شابكوي يوم رمضان قوم شابكوي من أدب دقوم نكرشي إن شاء الله لوكتين دا أكي سامو درن ليلة القدر لوكتين دا أكي كارا زكي دوزي لوكتين دا منظوم الله تعالى رميشن الله سبحانه غريشي يكن نيسان شكي ألنسا قوم نكرشي ألوكتين أكي كارا داجي وانا الدعاء yanzu azumi ya shiga jiki shi yasa malam Bahaushe yace goma na marmari nan yi goma na farko goma na wuya nan shiga goma na biyu goma na daukin sallah to ba na daukin sallah ba goma ne na neman gafara lokacin da ake hinta wannan ma ba goma na wuya bane lokacin da ake kara dagewa ne jikin ya saba da azumi ya saba da tsayuwar sannan tarawi sannan wata ne an saba da yin alheri an koyi darasi iri-iri wanda za a fita wata ramadan da darasi babba wanda ba za a manta da shi ba babban alaman da ake gane cewa Allah ya karbi azuminka na ramadan shine bayan ramadan ka zama mutumin kirki ka biyo da kyawawan ayyuka domin Allah madaukakin sarki yana so in an yi aiki na kwarai to kuma a cika da kyakkyawan aiki ka gama ramadan to ka biyo kuma ka zama salihin bawa ayyukanka kyawawa ya nuna azuminka na ramadan ta yi kyau Allah ya karba an gama ramadan kuma ka koma sharholiya ka koma gidan jiya ka wannan ya nuna alamar ramadan ɗinka akwai alamatu su'al akwai alamar tambaya ya koyan kuma musulmai Allah ya ba mu ikon dagewa mu yi abin da ya kamata a wannan wata Allah ya sanya mu cikin waɗanda ake yanta su a watan azumin ramadan Allah shi ba mu aljanna. Suratul Nur wannan sura mun san abin da take kantar da mu wa'azi ne akan tauhidi irin yadda annabi Nuhu ya kira mutanensa zuwa ga hanyar Allah zuwa ga kadaita Allah su san cewa Allah shi kadai ya cancanci a bauta mishi shi yasa annabi Nuhu alaihi salam da yace ya ku jama'ata ina kiran ku ne ba don komai ba don ku nemi gafaran ubangijinku idan kun nemi gafaran ubangijinku Allah zai gafarta muku bayan ya gafarta muku har yayi muku wani tagomashi menene tagomashin
shine yursilu samaa alaikum midrara Allah ya baku ruwan sama ya sauko muku ba daukewa gonakin ku su yi kyau wayumdidukum bi amwali Allah ya kara muku dukiya dalilin istighfari in kai wata istighfari sai kaga ka samu arziki mai yawa domin sabon Allah yakan haramta ainihin wato arziki daga wurin Allah subhanahu wataala kamar ma mutumin da yake haddan Qur'ani ko yake karatun addini sai ya ji baya ganewa sai ya ji haddan baya shiga malamai suka ce zauna yayi ta istighfari in yana istighfari sai Allah madaukakin sarki ya kara buda mishi fahimta ya buda mishi ainihin wato hanyar arzikin sa ta yadda abubuwa za su kara ainihin wato yin kyau ya zama ya samu cikakken lada a wurin Allah subhanahu wataala kenan istighfari na sa dukiya ya karu dalilin istighfari a samu karuwan yaya da haihuwa dalilin istighfari a samu gona yayi kyau yayi albarka to sai Allah madaukakin sarki sai ya ce sai hikayar annabi Nuhu na gaya mutanen sa ku bi Allah ku yi da'a ku yi istighfari me yasa ake muku irin wannan wa'azi amma har yanzu ba ku samun nutsuwa malakum la tarjuna lillahi wa qara ya wa qad khalaqakum wa adwara yace ya ku mutane na malakum la tarjuna lillahi wa qara menene ke gare ku me ya same ku ba ku ainihin wato fatan samun nutsuwa daga wurin Allah subhanahu wataala kenan annabi Nuhu yana kai kara zuwa ga Allah bayan ya musu wa'azi saboda musun da mutanen sa suke yi saboda haka wa annahu qala annabi Nuhu yana cewa malakum la tu'azzimuna Allah ta'ala haqqa azmati me yasa ya ku mutane na ba ku girmama Allah irin yadda ya kamata ku girmama shi wa qad khalaqakum alhalin Allah ya halice ku wa qad khalaqakum wa adwara alhalin Allah ya halice ku halan ba'da halin hali bayan hali fa kuntum nutfatan kun kasance ainihin wato mani thumma alaqatan bayan kun yi kwana 40 kana mani sai aka maida kai gudan jini thumma mudghatan bayan kwana 40 sai ka zamanto tsoka ila tamami khalqi har zuwa ainihin wato cikin halitta kenan kai ya kamata ka san cewa wa qad khalaqakum atwara Allah ya halice ku nau'i ma'ana hali bayan hali daga wannan hali zuwa wannan hali don haka ya kamata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala da ya halice ka daga wannan hali zuwa wannan hali malamai suke cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara me yasa ba ku fatan samun nutsuwa daga wurin Allah subhanahu wataala ai malakum la ta'rifuna lillahi azama me yasa ba ku gano cewa Allah yana da girma haka mujahid ya faɗa da ikrama la malakum la tarjuna lillahi wa qara ai malakum la takshawna lillahi iqaban me yasa ba ku jin tsoron Allah ba ku tsoron ainihin wato azabarsa wa tarjuna minhu sawaban sannan ku nemi fatan samun lada daga wurin Allah qalahu ibnu abbas wannan ibnu abbas haka ya faɗa malakum la tarjuna lillahi wa qara menene yasa ba ku samu nutsuwa daga wurin Allah la tarifuna lillahi haqqahu ba ku sanin haƙƙi na ubangiji wala tashkurunahu ay wala tashkuruna lahu ni'mah ba ku gode wa ni'mar da Allah yayi haka hasan ya faɗi ai menene yasa la tu'adduna lillahi ta'atan me yasa ba ku ba wa Allah da'a da ya cancanta ku yi wa Allah da'a saboda ya halice ku hali bayan hali ya ainihin wato girmama ku ya kamata ku gane cewa ya cancanci a bauta mishi kenan annabi Nuhu alaihi salam yana gwada mutanen sa wa qad khalaqakum atwara alhalin Allah madaukakin sarki ya halice ku wato hali bayan hali wato matsayi bayan matsayi kaifa tatrukuna ta'zim Allah ta yaya za ku daina girmama ubangiji wa itlalahu da girmama shi wa qad ja'ala lakum fi anfusikum aya alhalin Allah ya sanya wata aya a cikin rayuwar ku kawai Allah madaukakin sarki ya sanya rayuwanku
akwai aya wa fi anfusikum afala tusirun anfusikum Allah yake wa fis samaa'i rizqukum wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun Allah yake wa fis samaa'i rizqukum cikin sama akwai arzikin ku arziki daga ina yake zuwa daga sama ruwan sama in ya sauko yana saukowa da arziki mai yawa ya kamata ku gane mai azurtawan shine Allah in za ku nemi arziki ku nemi a wurin wa a wurin Allah sannan kuma akwai aya a cikin rayuwar wa fi anfusikum afala tubsirun afala tubsirun ba ku ganewa ba ku duba ba ku yi kallo ka dubi yadda halittar ka yake awalam yaral insana anna khalaqnahu min nutfatin awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin وضرب لنا مثلا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه هر ما يجي تيوا على من يحيي العظام وهي رميم تو بيا مشي يا ابي يجي قل يحيي الذي انشاها اول مره سنة وهو بكل خلق عليم اولم يرى الانسان شن دان ادم بايا دوبا انا خلقناه من نطفه mu ne muka rice shi daga mani fa idha huwa khasim mubin sai gashi nan yana bayyana husuma shi ma har ya girma har ya kai wani matsayi har yana musun cewa babu Allah kaga kafiri kenan wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa yana buga mana misali yana mantawa da halittarsa har ya dauko kashi yana cewa man yuhil izama wa hiya rabib wannan kashin da ya rududdige a kasa wa zai sake raya shi ya mishi wa zai raya shi qul huwa alladhi ansha'aha awwal mara wanda ya kage halittar da farko kagan halittar bai bashi wahala ba sai tayar da halittar ko saki halittar shine wahala a sai fara halittar yayi wahala saboda haka wanda ya kago halittar tun farko shike da iko kuma bayan ta mutu ya saki raya ta saboda haka sai kenan dan adam wa qad khalaqakum atwara annabi Nuhu na gaya mutanansa Allah ya dace ku daga hali bayan hali shi yasa Allah yake wala qalqalan insana min sulalatin wala qalqalan insana min sulalatin min tin Allah yake mun hadanci dan adam daga ainihin wato turbaya daga bakir kasa eh kasa din nan daga nan aka hadace halittar wa annabi Adam kenan sai me summa ja'alnahu nutfatan fi qararin matin sannan sai muka sanya halittar zuriyarsa kuma mu kenan min nutfa daga ainihin wato mani fi qararin makin a wani wuri amintacce wani wuri labiyayye shine mahaifar mace summa kalakana nutfata summa kalakana nutfata alaqatan fa kalakana alaqata mudghatan fa kalakana almudghata izaman fa kasawna izama lahama sai me kuma faka sauna lila ma lahaman summa ansha'ahu khalqan fa tabarakallah fa tabarakallahu ahsanul khaliqin saboda haka summa kalaqana nutfata sannan sai muka halici wannan wato maniyin daga maniyin kuma sai muka mai da shi alaqatan sai ya zama gudan jini sai ya kwana 40 فَخَلَقَنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً وَنَن عَلَقَ مَعْنَى غُدَن جِنِن سَي كُمَا اللَّهُ مَدَوْكَكِن سَرْكِي يَمَي دَشِي يَزَمَنْتُو تْسُوكَا بَايَن تْسُوكَا فَخَلَقَنَا الْمُضْغَةَ إِزَامًا وَنَن تْسُوكَا كُمَا سَي مُكَا سَاكِي مَي دَشِي وَاتُو قَشِي سَنَن سَي أَكَا تُفَاتَر دَ قَشِن دَ نَامَا بَايَن نَن سَي غَاشِ نَن دَان أَدَن يَا تَاشِي اللَّهُ مَدَوْكَكِن سَرْكِي ya sanye kashin ya komo ya dawo dan adam yana motsi gashi da ido gashi da baki gashi da gani shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya wani aya wani darasi cikin rayuwar dan adam don ya gane cewa Allah ne iko komai ne idan ka dauki alqur'ani mai girma dauki kisan Uzairu dake cikin suratul baqara da ya tafiya bayan da ya tafiya yazo Baitul Maqdis
yaga yadda garin yayi kaca kaca gari ne da ya sani mai girma da mutane da abubuwa amma gashi babu kowa garin duk an mutu an yi kaca kaca da wuri sai tsaya yana mamaki yanzu Allah zai raye wannan gari bayan garin nan da can yana raye da mutane da komai sai Allah don ya nuna mishi aya Allah rama mai Allah ya mishi au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha meje qala anni yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha to sai Allah ya kashe shi fa amatahu Allah mi'ata thumma ba'atha shikenan Allah yake au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha ko dai kamar mutumin nan da ya wuce wata alƙariya alhalin alƙariyar ta rushe ta ruduge ba kowa a garin da babban gari ne amma ba kowa garin ya mutu mutanen garin sun mutu garin ya rushe qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha sai shi ya Allah zai raye wannan gari bayan ta mutu fa amatahu Allahu mi'ata amin sai Allah ya sanya mishi gajiya da ya kwanta don ya huta sai Allah ya kabiransa sai da yayi bacci na shekara 100 shekara 100 yana bacci bayan shekara 100 ya bar garin su yana dan saurayi yanzu bayan shekara 100 sai ya farka daga bacci summa ba'asahu sai Allah ya tada shi bayan da Allah madaukakin sarki ya tada shi sai mai bawo sai Allah ya tambaye shi tare da mala'iku yau shekaran ka nawa kwanan ka nawa wannan wuri sai ya ce mai ala labistu yawma law ba'da yawm sai ce ai ban wuce yau ne zo kwana daya ko ma rabin yini qala labistu yawman aw ba'da yawm kwana daya nan kai ban ma kai yini ba saboda haka ya kwanta lokacin da rana ke faduwa sai ya tashi lokacin da rana ke fitowa sai ga kaman yanzu daga faduwar rana nan zuwa yanzu bai wuce kwana daya ba shi yasa malamai suka ce an tambaye annabi Nuhu alaihi salam yayi shekara 1000 yayi ji wannan shekara 1000 sai ce wallahi kadaka ne min babin wa kharij min akhar Allah sai da kika mutun ne shiga daga wannan kofa fita wannan kofa ban san lokacin da ne wannan shekara ta tambaye duk wanda tara shekaru shi bai san yadda shekarun ke zuwa a hankali kawai gaggana canja wa shams wa duhaha eh wannan ranar yazo hanzi ya tafi rana ya fadi rana ta fito kana kallon kaman wasa kawai sai kaga shekaru za ta biya saboda haka sai wannan bawan Allah sai ya ce ni kwana na daya ko ma rabin yini sai Allah ya ce menene qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna sai Allah ya ce bal labista mi'ata amin yau shekaranka 100 na wannan kuma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna don a gwada ma Allah da iko ne akan komai ga abincinka ga abin shanka ya zo da guzurinsa guzurin da ya zo malamai wasu suka ce ya zo da gwaiba da kunu ko kunun zaki ko wani abu da ake sha sai Allah ya ce to dubi abincinka da abin shanka lam yatasanna bai canja ba goban nan kamar yadda ya zo da shi gashi nan bayan shekara 100 ko canji ba kunun nan bai canja ba bai tsami ba ya ci ya sha ya ce lalle haka ne to sai Allah ya nuna mishi wani abu kuma wa ilahi malika wa linaj'alaka ayatan linnas Allah ya ce to bari mu nuna maka wani aya ina jakin ka ya zo da jaki sai ya leka sai bai ga jakin ba sai ga jakin nan sai jaki ya mutu ga jaki ya rudduke sai kashi fararen kashi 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 a gefe skeleton na zaki sai Allah ya ce to yi dubi zuwa ga jakin kan nan ga jakin kan nan bayan shekara 100 jakin ya rududduge kashin ma ya yi laushi in ka dauki kashin ka sa a hannu sai ya murmushe amma wanzur ila himarika wanzur ila jazami kaifa nushira thumma lakasuha lahama sai Allah ya ce yi dubi zuwa ga ainihin wato kashin jakin wanzur ila himari ka ila izami kaifa nushizuha aw nushiruha thumma naksuha lahama yana tsaye kawai sai ga ana dauko skeleton na jakin sai ga wannan skeleton ya ta wannan kashin ya taso wannan ya taso wannan ya taso ka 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 yana haduwa sai kawai ga jaki ya hadu amma a kashi
yana tsaye kawai sai ga kuma ana sanyawa jakin nama sai ga nama na haduwa sai ga naman ya hadu sai ga fatan jakin ya komo sai ga jakin yayi kuka irin kukan jakin sa dai sani sai bai faru falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna qala kulli shay'in qadir lokacin da ya kalli jakin yaga dukkan sheda ya bayyana jaki yayi kuka sai ce qala a'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir na ga kowa imani na ga kowa sani Allah ne iko ne akan komai na gane cewa Allah madaukakin sarki zai iya raya wanda duk ya kashi saboda haka yanzu ya hau jakin sa kuma bayan ya hau jakin sa ga abin hawan ga abincin sa da abin shan sa sai ina zai dawo sai garin su yana dawowa garin su sai ga gari ya canja duk wanda ya sani a garin ya mutu duk wanda ya kira ya tambaya ina gidan su Uzairu gida ya canja sai ya ce waye Uzairu kuma mun taba san labarin wannan Uzairu yanzu ku duba duk wanda yake wannan wuri wa yake da garanti shekara 100 zai kai ku ga yaron wanda ya san zai kai shekara 100 ya daga haru to kuma wa zai daga haru yanzu shekara 100 baya yana nan wa ya shekara 100 yana ya ishe ka aya wannan shekara 100 dai babu baya baka nan kuma kaya da shekara 100 masu zuwa baka nan aya ce ko baya ba har yaran nan kananan da muke kallo a gaban mu ƴaƴan mu da jikokin mu shekara 100 daga ba sa wannan aya ce da ya kamata ka gane anna allaha ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan dukkan komai saboda haka wannan na sa ka san Allah ka bauta mishi kuma baka da garanti cewa zaka iya ƙara koda minti daya ko me kaga ka ƙara da sanin ubangiji kuma da ikon sa saboda haka Allah madaukakin sarki sai yake bada mana to Uzairu don ya zamanto aya da yesu kokarin yana tambayar labari da kira ka samu wata tsohuwa malamai suka ce ta gane ta ce a in dai Uzairu ne tun yana saurayi ya fita kuma mun kasa samun labarin sa kuma babu wanda ya tace littafin a taura sai shi kadai idan ka ce kai ne Uzairu na gaskiya to karanta mana a taura ka rubuta mana in ka rubuta za mu yadda sai ce wannan mai sauki sai ka makaranta a taura kuma ya rubuta ta yana gama karantawa sai Yahudawa suka ce to mun gane kai dan Allah ne shine Allah ya ce wa qalatil yahud uzair bin allah wa qalatil nasara al masih bin allah zalika qawluhum bi abwahihim ya yake yuzahuna qawla alladhina kafaru min qabl وقالت اليهود عزير بن الله يهودا suka ce عزير dan Allah ne me dalilin su kun ga dalilin وقالت النصارى مسيح بن الله kirista kuma suka ce isa dan Allah shi ma dun mun karanta amma duk gaba da Allah ce a Allah ba shi da Allah bai haifa ba ko ba ya fishi ba saboda ka qauluhum bi afwahihim Allah yace wannan magana ce kawai suke fadi da bakin su kuma magana ta yi kama da irin magana wanda suka gaba da bakin su Allah madaukakin sarki bai haifa ba ko ba haife shi ba to don ku gane ayoyi na Allah subhanahu wataala shi Allah madaukakin sarki shine wanda yake ya halice ka bayan kana ainihin wato gudan kana mani ka zama gudan jini ka zama tsoka ka zama kashi ka taso sai Allah madaukakin sarki ya fara da halittar ka sai ga kanan kai madalla da wanda wanda ya wannan halitta shine Allah subhanahu wataala shine wani aya Allah yake Allahu alladhi khalaqakum min ba'din Allahu alladhi khalaqakum min ba'din thumma ja'ala min ba'di ba'din quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'aban wa shayba Allahu alladhi khalaqakum min ba'din Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni ya yi rauni dubi kamani in an ce ga mani kana kunya amma an halice ka da mani da gudan jini da tsoka ka ga rauni ne dubi yaro karami in an haife shi da ka gashi abin tausayi saboda haka Allah madaukakin sarki ya halice ka min ba'din summa ja'ala min ba'di dhafin quwwa bayan wannan raunin kuma sai ka samu karfi ga karan matashi kana kaiwa ko ina ta kai ka kawo kai gudu ka dawo kai wane ne summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba sannan ana nan kuma sai ka soma raguwa ka soma tankwara ka soma komawa
bayan karfin kan nan da kake ji da karfi karfi a jika da ka so magangara kuma ga hurhura ya zo ga karfi wata ran baka iya tashi sai wa sai an samu sanda sai an dogara sai an dogara da ga karan da karfi ga kana kana komawa zero kana komawa wata rana ma sai an ciccipa ka ana tafiya da kai saboda haka ya kamata ka gane wanda wannan shine wa Allah shi Allah nan huwa lazi daga kumin turabin summa min ruha خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفي من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون saboda haka Allah ya kawo wannan ayoyi don ya karantar da mu jawo hankalin mu gane cewa shine mai iko kan komai wallahi karaga kuma turabin shi Allah shine wanda ya halice ku daga ainihin wato turbaya uban ku kenan annabi Adam summa min nudfatin sannan mu kuma daga mani summa min alaqatin mani ya koma gudan jini sannan ya zama tsoka ya zama wane ne summa ya kula da kun taifila sai ga kunan kun fito kuna yan jarirai summa li tablugu ashuddakum sannan haka za ku kai matukar girman ku summa li takunu shuyukha sai ga kuma wanda ana ce dotijo nan dotijo dotijo da kai ne yaro nan a angon ku ana ce yara ana ce yara shi yasa in kaga yaro da tarbiya na kwarai in ya girma sai ya zama dotijo girki idan kaga yaron da bai samu tarbiya ba sai ake ce kun ga wancan tsohon banza tsohon najal domin tunda ya taso ba shi da tarbiya saboda haka summa li takunu shuyukha waminkum man yutawaffa min qabl akwai wanda baya iya samun kaiwa wannan shekaru tun yana yaro yake mutuwa akwai kuma Allah na saurara mace har sai ya tsufa don ya kai matukar gaya inda ainihin wato shekarun sa yake saboda haka Allah na yin haka ne wala Allah kun taqilun ko za ku hankalta ku gane cewa Allah madaukakin sarki shi ya cancanci a ainihin wato bauta mai shekarai saboda haka annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa don ya nuna musu Allah shi kadai ya cancanci a bauta musu sai ya ce musu alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa Allah yana nuna musu ayoyi don su gane Allah shine abin bauta shi kadai ya cancanci a bauta musu shi kadai lamma nabahahum nuhu alayhi salam lokacin da annabi nuhu ya fadakar da su alal fikri fi anfusihim su gane kawunan su akwai aya wa kaifa intaqalu min halin ila halin ta yadda suke canjawa daga wannan hali zuwa wannan hali wa kanat al anfusu aqrab mimma yufakkirun kuma amma misali da kanka shi yafi kusa da ka gane akan akai ka nesa kaga kowa da aka ce yanzu wa zai kai shekara 100 kowa ya saba tunawa kai gaskiya ne ba da ce dubi rayuwarka dubi yadda kake canjawa zaka gane cewa gaskiya ne saboda haka sai kenan kaga wato a maka wa'azi da wannan kana iya fahimta to sai kuma annabi Nuhu alaihi salam summa arshadahum ila al-fikr fil alam sai dawo kuma ya soma nuna musu ainihin duba ku saurara kaga in aka ji ku saura kar ku ja hankali duk abin da za ku yi ku shi hankali saboda za ku yi ja hankali saboda haka Allah madaukakin sarki yana nuna mana wato annabi Nuhu alaihi salam sai nuna musu yadda abubuwa za su kasance cikin wato duniya yadda ayoyi yadda ainihin wato Allah madaukakin sarki ya sanya waɗansu alamomi da za a yi gane cewa Allah subhanahu wataala yana nan shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo halittar sama ko Allah madaukakin sarki sai ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa shin baka gani ba yadda Allah madaukakin sarki ya halicci saba samawat sammai guda bakwai dibaqan wannan akan wannan wannan akan wannan wannan bai goce ba Allah madaukakin sarki ya ce ku yi dubi zuwa ga halittar sama samman nan guda bakwai Allah ya halicce su wannan bayan wannan wannan bayan wannan ma tara fi khalqi الرحمن من تفاوت فرجي البصر هل ترى من فضوة باكا غني واني غوشي تكين حالتان الله تكين حالتان الله باكا غني واني يا غوشي واني يا غوشي أمار كدو بمسال الله إذا كيشي كارا ديو كو با جارا با
in ka zo sai ka ga wani wurin da ya kamata a ci a gyara amma kalli sama yau shekara nawa ka taba ganin mala'ika yana facin sama a ce ga wani wuri ya huji a sama ana faci ina ba ka ganin wannan ka duba ka sake dubawa farji albasar yanqalib ilayka albasar thumma raji albasar karratani yanqalib ilayka albasar khashi'an wa huwa hasir ka duba ka sake dubawa ganin ka zai dawo yana kaskantacce ba tare da kaga wani nakasa a cikin sama ba saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki yana gwada mana duk abinda kake yi ka dubi ayoyi da Allah madaukakin sarki yake nunawa wanda yake nuna ayoyin da ake gane cewa Allah madaukakin sarki yana nan saboda haka waja'ala al-qamara fihi nuran waja'ala al-shamsa siraja Allah madaukakin sarki yace waja'ala al-qamara fihi nuran sai Allah ya sanya wato a cikin wannan sammai bakwai din sai ya sanya wata a cikin su ya zamanto wani irin haske waja'ala ash-shamsa siraja sai Allah ya sanya wata kuma ya sanya rana kuma ya zamanto kamar fitila qala shaukani imam shaukani yace ai Allah madaukakin sarki ya sanya wato wata fis samawati ala kaunihi fis sama'id dunya duk da cewa watan yana duniya saman duniya amma kuma yana haska duniya ta gefen sa na ciki gefen sa na baya kuma yana haska sammai har bakwai gefen sa na ciki yana haska ainihin wato duniya da muke ciki saboda haka a sai kenan haka yake waqila almuradu anna ahada wajhi alqamar ɗaya daga cikin fuskoki na ainihin wato wata yudhi'u as-samawati yana haska sammai wal wajhu al-akhar yudhi'u al-ard gefe ɗaya kuma yana haska ainihin wato ƙasa saboda haka gefe ɗaya na kallon sama ɗaya kuma na kallon ƙasa shi yasa Allah ya sanya aya da rana da wata da kuke kallo aya Allah madaukakin sarki ya nuna aya ce rana da wata shi yasa inda Allah ya sanya wata ya zamanto a kowane lokaci ko ya sanya rana ya zama ranar nan bai fadi ba a faraitu in ja'ala Allah wa alaykumu in ja'ala Allah wa alaykum al-layla tarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah ya man ilahun ghayrullah yatikum bi diya sirri afala tasma'u kaga kenan qula ra'aytum in ja'ala Allah alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah ku bani labari in Allah ya sanya dare gare ku har zuwa ran tashin kiyama yanzu in aka ce an shiga dare daga nan kuma ba a sake samun rana ba daga nan har ran tashin kiyama waye sai kawo yini da zamu ga mu tashi mu fita mu yi walwala mu kai mu yi kasuwanci akwai wanda ya sai kawo wannan sai Allah saboda haka in ja'ala alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayrullah yatikum bidiya afala tasma'u da ba ku ganewa ba ku ji ku gane cewa Allah ke tafiya da dare ya kawo rana na'am qul ra'aytum in ja'ala Allah alaykum al-layla alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayrullah yatikum biladin taskununa fihi afala tubsirun ku bani labari mana inda Allah ya sanya rana kuma yanzu ba muna cikin rana ba a ce to shikenan ranar ba ta fadi ba yau muna azumi subhanallah a ce an jira karfe nawa ke shan ruwa a yau la shida da nawa da 20 da nawa da daya wasu ce da daya wasu ce da biyar da daya ne ko shida da 21 to yi shida shida da 21 ce rana ba ta fari ba ya zai da 25 ba ta fari ba da rabi ba ta fari ba Allah sauke karfe 7 ga rana a tsaye gashi ana azumi jama'a sai a ce ko bai za a yi a koma masallaci a samu malamai a roki Allah ko ranar za ta fadi haka ne ko haka ba shi yasa idan an samu damuwa na addini
ba inda ake komawa sai zuwa ga maluma don su warware su ga mai Allah ya ce jana ku saurara ya agaji kuna jan hankalin mu in kun gama ku koma gefe duk wanda ya samu ticket din daga baya za a yi bayani da yasa ake bashi wannan ticket kowa aka bashi wannan ticket da aka rarraba ko a hannu za a yi bayani me yasa aka bashi Allah ya sa mu dace amin saboda haka sai kenan idan kaga rana ya tsaya bai fadi ba dole hankalin kowa ya tashi shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani ya gwada mana idan aka samu damuwa na addini zuwa ga wa za a koma zuwa ga maluma na addini su binciko mana me Allah ya ce in aka samu zazzabi na rana ko na wata eclipse kenan ake cewa sallah ake yi a gaida za a warware shi manzo Allah ya bayyana to don haka aya ce babba rana da wata shi yasa rana daga gare shi ake samun bawa duk ko ina a duniya ana iya amfani da rana a samu ainihin wato karfi na wuta da sauran abin da ya kama da haka amma shi kuma wata shi kuma haske ne nur shi yasa yake haskaka sammai har sammai bakwai sannan kuma yana haskaka duniya baki daya wannan aya ce da Allah madaukakin sarki ya gwada mana Allah subhanahu wataala yana nan don a bauta mishi shi kadai kamar yanda ya sanya dan adam gashi nan daga halittan gudan jini daga halittan ainihin wato mani aka mai da shi tsoka aka mai da shi ainihin wato gudan jini daga nan ya koma tsoka daga nan ya zama to halitta ba ma wannan ba Allah madaukakin sarki ya gwada mana wa huwa allazi ja'ala minal ma'i wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran ku duba daga ruwa guda Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam kuma a cikin wannan ruwan ya sanya dan adam da dangin sa da zuriyar sa da dangantakar sa da surkutan sa da waye wannan kawuna ne wannan bafana ne wannan surki na ne wannan kaza Allah ya sanya wannan sannan kuma Allah ya sanya ga koguna manya manya eh waja'ala bainal bahrayni hajiba waja'ala bainal bahrayni hajiba Allah ya sanya ainihin wato wani shafake tsakanin wato manya manyan tekuna guda biyu ga wannan teku din nan mai ruwa ne mai dadi ga wannan mai ruwan gishirin gishiri amma wannan baya iya shiga wannan Allah ya sanya hijabi ya sanya ainihin wato shagamaki shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa shin Allah a ilahun ma Allah a ilahun ma Allah shin akwai wani abin bauta tare da Allah amma ja'ala al-ardha qararan amma ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala nahara wasiya wa ja'ala bainal bahrayni hajila ce me a ilahun ma amman ja'ala al-ardha qararan wani ne ya sanya kasa ga tana tabbatacciya waja'ala bainal bahrayni haka ne waja'ala nahara wasiya waja'ala khilalaha anhara waja'ala khilalaha anhara Allah ya sanya bayan kasan kuma ga koguna daban-daban kogin nan daban kogin nan daban waja'ala nahara wasiya Allah ya sanya kuma ga duwatsu manya-manya don su kafe kasan waja'ala bainal bahrayni hajiza Allah ya sanya tsakanin manyan teku kuma ga shamaki wannan baya shiga wannan baya shiga wannan a ilahun abba ina ko ne abin bauta na daban tare da Allah babu Allah ya sanya tsakanin la ya'lamu mafi yawan su ba sa ganewa saboda haka Allah shi wannan shi ya cancanci kuma a bauta mai shi kadai to saboda haka shine Allah waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja cece wallahu ambatakum min al-ardi nabata wallahu ambatakum min al-ardi nabata shi Allah wanda shine ya halice ku daga kasa kenan uban ku annabi adam saboda haka shine ya fara da halittar sa daga kasa sannan ko kuma sai Allah ya halice ku daga ainihin wato nau'in halitta da ya muku wallahu ambatakum min al-ardi nabata shine wanda ya fitta halittar ku daga kasa halittar uban ku kenan annabi adam Allah subhanahu wataala ay khalaqahum min al-ardi thumma yarudduhum ilayha kuma sannan in an tashi mutuwa ga kasa Allah zai mai da kowa zuwa kasa wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja thumma yu'idukum fiha in mutuwa ku ta zo kuma cikin kasan za a mai da ku wa yukhrijukum ikhraja sannan Allah ya fitta ku daga kasan fitarwa saboda shi Allah ya ce min ha khalaqnakum min ha khalaqnakum
لكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. saboda haka daga kasan nan aka halice ku halittar uban ku annabi Adam summa yu'idukum Allahu fil ard sannan kuma Allah zai mai da ku cikin kasan ba'da mautikum bayan ku mutu saboda haka fatudfanuna fiha sai abinda ku cikin kasan watasiruna turaban watasiruna turaban sai ku koma ku zama turbaya kama kuntum qabla khalqikum kama inda ku kasance kafin halittar ku saboda haka kenan minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum daga shi kasan aka fara halittar ku kuma ga kasan za a sake mai da halittar ku sannan kuma wa yukhrijukum Allahu min al-ardi yawm al-qiyamah Allah ya fitar ku daga kasa ran tashar kiyama lil hisabi don yin hisabi war jazaa'i sakamako saboda haka fatakhrujuna min quburikum ahya'a sai ga kuna kun fito daga cikin kaburbura kuna rayayyu saboda haka summa idza sha'a ansara idza sha'a ansara in Allah ya ga dama sai ya zama to ya fitar ku gaba da ya sake raya ku bayan mutuwa ku kenan saboda haka wannan ya nuna Allah madaukakin sarki shine yayi halitta kuma shine zai kashe ku bayan ainihin wato kun mutu ya mai da ku cikin kasa kuma shine zai raya ku والله جعل لكم الأرض والله جعل لكم الأرض بسابا والله جعل لكم الأرض بسادا أي والله جعل لكم الأرض مبسوطة الله يا سني يا مكسا شمتدية جاتنا كالفراش كمان تابورما الله يا سني يا مكو كمان ديجي الذي جعل لكم الأرض فراشا الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء Allah yake mun sanya muku kasa ga tanan kamar shimfida ku taka ba ta jujjuyawa da ku Allah madaukakin sarki ya ce shi ya sanya muku wannan don haka allazi ja'ala lakum al-ardha mahada shi ne ya sanya muku kasa ga tanan a kwance ya ta shimfide Allah yayi haka ne lidasluku minha subulan fijaja lidasluku minha subulan fijaja don ku samu hanya ku tsatsaga ga wannan hanya daga nan za a je aje Maiduguri daga nan za a je Janego daga nan za a je Gombe daga nan za a je Ganye daga nan za a je ko ina Allah ya sanya ku samu hanyoyi a ciki don ku gode mishi ni tattakizu min ha turukan wasi'a don ku riki hanyoyi isheshu saboda ku samu sadar da zumuncin ku zuwa ga inda ya kamata ku je waja'ala lakum fiha subulan la'allakum tatalukira Allah ya sanya muku hanyoyi daban-daban don ku shiryu don ku samu ainihin wato gane abinda kuke so ku kai ga makasudin inda kuke so ku kai shine huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi ya ya wa ilayhi an-nushur huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan shine Allah madaukakin sarki da yake ce ku bauta mishi shine wanda ya sanya kasa gashi nan horarriya Allah ya hore muku ta famshu fi manakibiha ko tafiya bayan kasa a gefa na kasa ku taka ku kai kasuwanci ku je ku nemo arziki sannan ku ci daga arzikin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ba ku don haka ya ku bayan Allah wa'annan ayoyi suna gwada mana Allah madaukakin sarki shi ya cancanci a bauta mishi ayoyi ne na tauhidi annabi Nuhu alaihi salam ke ja hankalin mutanensa don su zo su bauta wa Allah shi kadai ba tare da sun sanya mishi ainihin wato kishiya ba don haka a kowane lokaci tauhidi shine gaba shine abin kira don akan tauhidi Allah ya turo dukkan waɗansu ƴan sa kuma wajibi ne musulmi kowane lokaci ya riga ainihin wato duba tauhidinsa ya san cewa Allah shi kadai ya cancanci a bauta mishi kuma da kafirai da musulmi gaba daya sun yadda wanda ya halicci saman nan da guda bakwai da kasai guda bakwai sun yadda Allah ne don Allah yake wala in sa'alta man khalaqa samawati wala in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah idan an ce musu wane ne ya halicci samai da kasai samai bakwai da kasa bakwai la yaquluna Allah zaka ji sun yadda Allah ce wallahi Allah to amma ina matsalan yake sun yadda Allah shi ya halicci samai bakwai kasai bakwai to amma kuma to ba shi ya cancanci a bauta mishi shi kadai ba sai kuma an yi ta biye biye sai an kama wani wali sai an kama wani bawan Allah sannan ya kai ka zuwa wurin Allah sun ce wayannan waliyan da suke bauta musu ma na abuduhum illa liqarribuna ma na abuduhum
yuqarribuna ila Allahi zulfa. Suke ba kowa muke bautawa muna bautawa Allah ne amma wayannan waliyan mun rike su ne don su kai mu zuwa kusa da Allah in zaka je wurin sarki yanzu ai sai kaga shamaki sai kaga sallama sai kaga kaza to ai Allah ba haka yake ba saboda haka su lisabin su shine in za a bautawa Allah ma to kuma sai an kama wani shine zai kai ka zuwa ga bautan Allah to ai shi yasa Allah ya turo manzanni don su yi bayanin yadda ake bautawa Allah manzannin kuma ba bautar su ake ba Allah kadai ake ainihin wato bauta mishi saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora ya kamata mu tsaya anan saboda akwai program da yawa da ake so a gabatar a yanzu a wannan lokaci akwai tallafi da taimako na marayu wanda Sheikh Imam Abubakar Bala Gana director na education na wannan kungiya daga Jihar Plateau kuma ya turo da wannan tallafi da taimako na marayu barama ya turo saboda haka ya turo a kawo zuwa wannan majalisi na taimakawa gare mu akwai atamfa guda 41 ya kawo atamfa guda 41 arbawa marayu akwai kuma shadda guda 9 ya zamanto guda 50 kenan yana hada ya kawo majalisin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe kuma ya aika da turin atamfa guda 43 majalisin Sheikh Taliyawa ya aika da atamfa guda 43 wannan bawan Allah bayan kuma Jihar Plateau da ya bada gudunmawa wannan bawan Allah muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi amin mutum ne mai kokari wanda in ka ji malamai an dan zazzaga ana kokarin a dan tafi umra sai ka ji an ce to ai Imam Abubakar Gana ya bada kujerar umra kaza malamai da yawa kuma malami ne mai karantarwa sannan kuma zaka ji ya dan ko moto sharon ya ce a bara ji ai dawa shine dawa sai da dawa ko in babu dawa za a shiga ina dawa daga nan an kuma kama mai a dawa kuma babu dawa to amma shi Imam Abubakar Gana ya ce banda adawa Allah ya saka mishi da alkhairi amin saboda haka muna addu'a Allah ya saka mishi akwai kuma waɗansu bayan Allah da suka fara taimako akwai sanata ya Abbas wato sanatan mu nan Yola da wato central kenan Adamawa central representing Adamawa central ya kawo tura nan zane shi ma ko guda 200 sanatan mu na wannan shiya na Adamawa Central ya kawo turamin zare guda 200 shadda yali guda 200 ya ce a bawa ainihin wato marayu sannan wata baiwar Allah daga Numan ta kawo turmi zannuwa guda 8 ɗinkaku kayan mata sel guda 10 da gele guda 2 da kuma wannan wando ne ko haka ne wanduna na kuma na namiji guda daya sannan wani bawan Allah shi ma ya ce a yi wa mahaifinsa addu'a ya kawo turmin zani da shadda guda 10 da kuɗi naira 30,000 chairman na GBC Yola North shi ma ya bada naira 10,000 Alhaji Yusuf mai goro kenan to sai ka hada goro ka kawo Allah ya saka da alheri saboda haka duk wanda ya bada gudunmawa muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi akwai wanda suke neman a yi musu addu'a saboda bukatunsu na alkhairi da ma bukatunmu baki ɗaya Allah ya saka to yanzu akwai tallafi na Alhaji Aliko Dangote Alhaji Aliko Dangote ya turo da shinkafa 10 kgs na 30,000 shinkafa buhu 30,000 a rabawa mutane guda kenan kowane magidanci guda ɗaya in an ba wa mai gida guda ɗaya da shi da iyalansa akalla kowane gida za a samu mutum uku ko hudu ka ɗauka ma mutum hudu in ka bada mutum hudu so 30,000 ta ga ya ce da mutum hudu so 30,000 kenan to ya yi irin wannan a Najeriya ya ba wa magidanta mutum miliyan guda kowane gida akwai akalla mutum hudu ko biyar ko ma wani gida har mutum 10 in ka ce Alhaji Aliko Dangote ya ba da tallafin wannan 10 kgs na magidanta miliyan guda kenan ya ba da sama da mutum miliyan nawa kaga sama da mutum miliyan 20 in ka hada gida 10 saboda haka wannan bawan Allah ya cancanci a yi addu'a
saboda yadda ya tallafa da dukiyarsa Allah ya yawaita mana irin su amin Allah ya saka mishi alkhairi banda zakka da yake fitarwa banda tallafawa da yake yi na committee ciyar da burodi a Lagos zaka yi mamaki burodin nan durana ana kashe miliyan 250 naira miliyan 250 don ciyar da burodi wanda ba sai masu shi za mu yi kokari mu ce a kawo adama ko kuma bakwai bukatar burodi adama ba su bukatar burodi ko suna bukata to in akwai bukata za mu gaya wa Alhaji Aliko Dangote yan adama sun ce a ba da burodi kusan burodin fa ba wai na azumi bane shi duk rana ne kowane rana daga nan har Ramadan zuwa duk safiya za a raba maka a sai burodin ma ya so Kano shugaban ya zara ya ce tunda burodin ya so Kano wani kina zai so adamawa saboda haka duk ranar duniya za a ciyar da burodi a raba wa mutane makwabta kaga in an baka burodi sai ka hada da mai da shayi kawai dama akwai masu zikirin shinkafa da taliya yawan sai a samu da burodi da shayi Allah ya sa albarka to yadda aka yi tsarin yanzu a nan jihar Adamawa kowace local government za a tura mata wannan Yola North kenan mun ce nan masallacin Dobeli nan za a fara duk wanda aka bashi wannan kati zai ga an rubuta tallafi na Aliko Dangote yanzu zai fita ya je ya karbi wannan buhu guda za mu fita mu tsaya mu tabbatar da wanda aka basu wannan sun karba akalla mutum 1000 za su karba a wannan masallaci duk wanda yazo wannan tafsiri na san ba kai mutum 1000 ba ko an kai in ma an kai to za a samu in ya fi 1000 zan sa saki karo 1000 gobe Allah saboda haka kowa zai zamanto ya karbi wannan sadaka akalla za a shiga goma na karshe aiwa Alhaji Aliko Dangote addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi amin Allah ya sanya albarka cikin abin da ya bayar Allah ya sa albarka cikin dukiyarsa Allah ya tsare mana shekara mishi lafiya Allah subhanahu wataala ya kara yawaita mana irin su a Najeriya Allah madaukakin sarki ya zauna da Najeriya lafiya ya zauna da sauran kasashe lafiya ku dakata takar kowa ya fita a dakata takar kowa ya fita sai mun yi addu'a bayan mun yi addu'a sannan duk mai katin nan zai fara fita sai mu je waje sai a miƙa mishi sai kuma ya ƙara gaba zuwa gida to Allah rama ya addu'a mai girma fa nauri Allahu akbar addu'a aure mun sai ya sake kwana dan ya saurari ba saboda haka Allah ya saka da kai na'am Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'in wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nusalli 'alayka نشكرك ولا نكفرك ونخلق ونترك من يبذرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخاف عذابك إن عذابك جد للكفار ملحق اللهم أعز الإسلام والمسلمين آمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين آمين وانصر من نصر الإسلام والمسلمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين على جاوب